mama na kawo roban ne. Yaro na nawa daga bakin cross zuwa lafiyawo. Daga bakin cross zuwa lafiyawo naira 100 katal. A gaskiya indai haka ne, ya kamata mu yi godiya wa mai girma gwamna Inuwa saboda kaf Najeriya babu jihar da aka sauke musu jigilar tafiye-tafiye kamar a nan jihar Gombe. Ai mai girma gwamna Inuwa akwai shirya wato sayan talakawa a hali na tsadar rayuwar nan. Amma ya sauke wa kowa jigilar tafiye-tafiye a kan naira 100 kacal maimakon mutum ya biya 500 ko 400. Mama na kawo roban ne. Mai gida, ai za ka samu kuɗi haka, kai yi mana cefane mai yawa haka. Muzaffin ma'aikata na jihar Gombe, wanda muka yi ritaya tun 2013 ba a biya mu kuɗin gratuity ba. Yau alhamdulillah, mai girma gwamna Inuwa ya biya mu kuɗin gratuity. Sai sa kika ga, yau cefanen yau ta fito na musamman. Cefanen yau na musamman za a yi. Za mu sha Roman kaji mu ci farfesu yadda muke so.